farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata. Sunana ritaya mai juba da masi shama dan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PSP nasara. Wato kuna kulle-kulle yadda za ku yi destroying rayuwar siyasa na kai wa ƴata fyaɗe? What do you think if the world heard of this? You want to tarnish my image? Don haka ina son ka sanar da ni waye turo ka. Babu wanda ya saka kuma maganar da kake ma ban san ta ba wallahi. Kai dan gidan uban waye? Ni ba dan kowa bane kuma ba kowa bane. Allah kan annabi ko ya hakuri karba da ni. Kenan idan an neme ka an rasa babu wanda zai ci giyanka. To ka sani ba za ka bar gidan nan da ranka ba. Ruwa kawai za ku bashi, ku ci gaba da azabtar da shi, ko ya mutu, kan wanda ya gaya mu. An gama sa. Bashi! Farin wata, farin wata sha kallo. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Baiwa ta Allah sirri ce, idan yayi maka kaifi ce.
ke sai ni aso in ba ke ba zan bi kowa ba zuciya ba za ta so ta ba yemen rumfa duk inda kike ni nan nake da ke na saba in babu kewa zai rike saboda kauna sanadin kyaso ne ba zan yi kuka ba ya zamaniya na zama ke hankalin ki kwantar masoyiya janiya zana je ko ina kike so sarauniya mallakin kaina na bar miki dan kin zambin zinariya adadin san da na miki bai iri ko da ɗaya kin ga so bai san hayaniya san karbi hatsaniya wanda duka zai ce na barki kwarai bai so a zauna ba lafiya so ne jigon zama na duniya wasa kamar gaske san kiya mike ciwon so ne ya kama ni yan su da warke daudar saka mamaye zuciyata kana wanke kina zo min cikin barci koma ina farke aman uzuri a soyayya ga kaina yana duke janjani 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 zojani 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 wanda ya sa bayan kalmar so har kyauta ke samu mai nema yana samu in ya roƙa gun makaginmu soyayya ta kan jana har zuwa ƙauye na babanmu ba ni biyar munafunci in manyo Allah yana jin mu soyayya na sa raina ita ta zama abinci na kina raina in baki guri na babu soyayya mafarki na Mommy, it's 9 now. Karfe tara ne fa. Ok, kin manta da makaranta ne? Mommy, ba mu da lectures yanzu sai 12. To ki saurayi ki shirya, ki zo ki karya ki tafi makaranta. Kina ji ko? Mommy. Dan karasa? Ki karasa ni warki. Har kunya kawai. Ha ba mommy. Kai, ƙawata, na ga kawai sai fresh kike ta yi. Gaba ɗaya ba ruwanki da pressure irin na makaranta. Wai me sirrin ne? Gane mun hanya ni ma abin da nake so in faɗa kenan kika riga ni faɗa. Ba za ku gane komai ba. Kun ga abin fa sirri ne. Idan na biya na taku, to wallahi za mu ci gaba da ɓata lokaci a nan. Kun ga abin da zai fiye mana ku tashi mu je mu fara bincike akan assignment ɗin nan da aka bamu. Hello, ya kuke? Laila ina son ku ban arar ɗawar ku, ina so magana da ita. Nawa za ka biya? No, ba maganan kuɗi ba ne, ni dai don Allah ku taimaka mu. Ok, to ke kin je yana son magana da ke. Ya kike gani? Ke? Godiya nake.
fatar jikina ya salbe. Assalamu alaikum. Mommy. Ina wani? Ya karatu? Wallahi alhamdulillah. Da fatan dai kina mai da kokari. Wallahi insha Allah mommy ina kokari alhamdulillah. Good, haka nake son ji. Saboda yau ma lectures din da aka yi mana gaskiya ta caza mana kwakwalwa mu sosai. Na gaske? Wallahi mommy. Da fatan dai kin fahimta. Na fahimta sosai mommy, ina fahimta sosai. Ƙarar mommy. Assalamu alaikum. Alhaji. San da zan. Ina lafiya kare, thank you. Wallahi lafiya. Alhamdulillah. Thank you. Alhaji ya ka zauna ina ka shiga ciki ka tsoro za ka fi jin daɗi. Wallahi gajiya ne. Ina jin yadda na zanna nan ma kamar karanta shi wallahi a zannan nan. Ayya. To shikenan baran ka maka ruwa ga sha. Alhamdulillah. Ina wannan yarinyar take? Kaga yanzu nan ta dawo daga makaranta tana cikin ɗaki bata daɗe da dawowa ba. Okay. To wai me yasa yarinyar nan ba ta dawowa da wuri yanzu daga makaranta? Alhaji kenan kai dai ka ɗauki san duniya ka ɗora ma yarinyar nan. Ba maganan so ba kamata a sa ido dai. Sabili da na san dai cewa makarantar nan ba wani cikakken time da suke da shi da aka basu, amma a sa ido kuma dole in so ta. Gaskiya ne. To ita kaɗai muka haifa ko? Amma dai ai dole sai sun fito lectures kafin ta dawo gida ko? To shi ke na dai sa ido. Thank you very much. Insha Allah. Thank you. Okay. So this is the countdown, the top 10 hashtag. To kamar dai da aka saba da kowane sati mukan duba magadun da suka fito yau ma fa wannan satin zamu ci Ta uku a wannan satin Hamisu Breaker. Jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samin ke ba za na tanka kowa. Ta biyu a wannan satin Sarki Giles. Baki san da ni ba, amma yanzu kina kallo na ba na saki. Yankin gani a TV, amin ya dame. Shekarar da ta gabata na bar ganinta da yamma an yayyafi taran talata. Ba ni san hayaniya na ce in huta dab ga tanan ta garzayo da saurayinta. So the number one in the top 10 chart. Wannan ita ce ta ɗaya a wannan satin. The number one. Namisi, saka mana sauti. Alkamis Dangata. Zuciya ce sankiya samu cikinta yayi zaune, yayi muhalli cikinta sunan kidir ya zane, ki ce abar suna sannan muradina, ni dai na yi nisa so sanki ne zahiri, in ba ke ba sai rijiya in shiga lambari, wanda ya so ki kamani da shi ne akwai bugun tambari, dole ɗau guda ɗaya cikin moran nan akai kabari, ko kallon ki ban san ana yi da akan. Mommy, me yasa kika kashe mu? Allah ya baki haƙuri. Wani irin farin ciki ne haka ke ta man ihu kin cika mana kunne da ihu Ihsan? Mommy, agata ne fa ya zo na ɗaya. Haba yau ma? Mommy, shi ya kasance na ɗaya. Ba dole in yi farin ciki ba mommy. Dole ki ta murna amma kin ga ni zan tafi babanki ya dawo. Kar ki saki ki ƙara kunna rediyon nan kin san ran shi zai iya baci.
Mommy. Sunana Alhamis, laƙani dangata. Tun ina ƙarami nake sha'awar zama fitaccen mawaƙi, wanda hakan shine sabanin abin da mahaifina yake so na zama, saboda shi babban malami ne. Na'am malam. Maryam, ka shi waƙar da lake ko? Ka shi waƙar na ce. Kin sani cewa kuma a cikin gidan nan ban amince da a dinga jin waƙa wace iri bace kin sani. Ke yarinya ce? Malam wallahi ba waƙa nake ji ba. Wallahi labarai nake saurare. Da ya katse ne suka sa waƙoƙi. To shikenan. Duk da haka duk wata waƙa da za a yi ko ta labaran ce na hana a ji ta nan, ko ta zaɓe irin wanda kuke ji na hana a ji ta a gidan nan, saboda haka ai kun san lokacin da za su saka waƙar ko da za ku saurara to sai a kashe, kar a sake saka mu wani kiɗa in ji shi a cikin gidan nan tare da waƙa. To shikenan malam. Amin. Akwai ɗalibai sun taru a waje suna jira nan. To Allah ya tsare. Yayana Habibu da mahaifiyata su ne kaɗai suke bani ƙarfin gwiwa domin cikar burina. To amma umma, me yasa abba ya tsani waka kuma ya tsani din mai yin waka? Ni a tunanina kaman waka ba laifi ba ce. Waka ta wani fannin ba laifi ba ne, ta wani fannin kuma laifi ne saboda duba da yanayin yadda mahaifinku yake da kuma zamantakewarsa da jama'a. Shi duk wani abin da ya shafi kiɗa ko waka ko da raye ba son shi yake ba, saboda martaba shi da yadda jama'a suke ɗaukan shi da kima. To amma umma, ta ya burin alkami zai cika? Tun daga shi abba baya son waka. Ka dawo? Wallahi mun taso yaya. Ɗazu na ji kaman kana rera waƙa kafin ka tafi makaranta. Ƙwarai kuwa na rera wata waƙa, ina masu in je studio ne a buga mun kiɗa saboda rera ta. Abin da nake so da kai, ka ajiye maganar waƙa yanzu. Ka san dai abba baya son wannan waƙan da kake yi, kuma karatu kake, so ba zai iya ka haɗa karatu da waƙa ba. Ni ma ba zan goyi bayan haka ba. Abinda nake so da kai yi haƙuri ka kammala karatunka na secondary school. Idan ka kammala, ni kuma na ɗaukan maka alƙawari duk wata gudunmuwa da kake nema daga gare ni zan baka. A lokacin ya kamata ka fara yin waƙa. Ba kuma yaya, na haƙura.
tun daga wannan lokacin na haƙura da maganar waka har sai da na gama makaranta. إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بأهدي أوفوا بأهدكم وإياي فارهبون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yaya na zo ne yi maka tuni saboda an fara biyan kuɗin makaranta na jarabawa da zamu yi. To ina son mu biya kan lokaci kafin lokaci ya ƙure a rufe. To, nawa ne kuɗin? 3,950 ne. To yanzu abin da za a yi bari muka koma gida sai ka zo ka karba. Na gode. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Farin wata, farin wata, farin wata sha.